Allah ya taimake ni na sa cika yanan da ƙyar. Wallahi yarinyar nan yau da alƙawarin ki ya cika ni ma kaina na san nayi arziki. Miliyan 2 akan sai na sato kayan ɗan yaraba sau ka ce bala'i. What? Sai ɗan yaraba miki dole hikim. Miliyan ya yana warke. Yau na saci kayan ɗan yaraba akan miliyan 2. Bari san nan yanzu nan zan bune mako can. In je in samu je in kai mata. What? Bronya. Sai Bronya. Ai na je ne wai bace bari kayan naka kamar sun an yi wata biyu ba a wanke su bane na zo na karɓa mu. What? Ubangiji subhanahu wataala ta kawo rana da muka kama Bronya. Ke dan baki kayan mu zaki zata. Ko bara ki ji ya sinuwan fans ma ta kama ki. Allah gwara sai trailer ya taka ki. Da ki sace kan dan ya ba. Ta je ga haka ba. Na haƙura. Rosi na ubangi sai ya Bronya. Ole bruku. An fasa wani. Ki sai ba mu kyale ki ba. Me faru ba na ba kayan ba. A musulunci idan aka kama Bronya me za mata? To a musulunci an ce a bata kaza, pizza da shawarma. An kama barawo. Zan miki takari. Guntule miki hannu za ta banki. Allah sai an guntule miki hannu. Ba na ba kayan ba. Allah sai mun tauke ki mun daura ki saman gada. Ki kulkulo ki kasa. Kin kusa kai hamdai. Da akwai wata 5,000 a jikina. Ne rayuwar. Haka sai ba ki ji. Ko ba ki dauke kara yin sata. Dan iska.